ita ma ta taɓa zuwa za ta yi project akan karuwai, ta kuma daga Australia take. Me yake kawo shiga karuwanci? Ta ce tana so a kawo mata karuwai guda 100 za ta yi musu interview, ko ce ta gaya mata abin da ya shigar da kai. Kanan kana kusa kana ta la'antarta ba kama san mai shigar da ita kuma tana can tana tunanin bari ta zo ta kwashi tunaninsu. Ka san mun mutum ya shiga matsala ba a kiransa a tambayarsa mai shigar da shi, sai a shege tsinan ne dan banza mutsiya ce a ta la'antarsa, ba za a taimaka masa yadda zai fita ba. Daga Australia ita kuma ta zo. Suna bin mu fa, mu ne ba ma sanin ma me yake kewaye da mu, amma suna nesa suna kallon mu. Wani na neman suna, wani kuma wata tsiyarce. Hawa suka yi ta mamaki, to kai yanzu malam wannan baturan da ya zo duk da ya ce ya musulunta, ya aka ka ba su dama kai hira da sunanci, to ku kun zo in hira da kudin ne naki? Ku da kuke kusa ku zo mun yi hira ba, dan wani ya zo daga nesa me nawa a ciki? Kuma abin da zai rubuta ya riga ya rubuta, me a ciki? Kuma su jami'o'in in su za su yi rubutun ba ta hannunsu, ba ta hannun jami'o'in su waɗancan suka zo daga nasu jami'an ba, jami'an Miami suka zo daga Amerika. Su suna nesa, ko ma so suke su amfani da rubuce-rubucenmu su taimaka wa kansu, ko so suke su rubutu da su amfani da rubuce-rubucenmu da katukanmu su cuce mu. To ai dai su sun yi tunanin ku da kuke kusa ku ba ku ba, ko? To ka gani. To shine, to muna fata Allah ya ba mu dacewa.